Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sogin da gwamnati da Allah sai a matabbata ainihin izai ga irkwai ma ga hamba no tonton irkwai ma di assalamu labai sai kuma assalamu labai no lakkal kanai irkwai ma Nigeria no lakkal kanai irkwai ma state no lakkal kanai irkwai ma local government no lakkal kanai irkwai ma Niger labo no lakkal kanai irkwai ma Ghana labo no lakkal kanai irkwai ma Mali labo no lakkal kanai assalamu labai kulu kan ainihin hago irkwai ma no lakkal kanai irkwai ma ne ha izai no gina koyan aini ha izai kan yango idin yabon irko mini sai irko mini hallasi kinin da zari irko mini hallasi inan kane ngai do di me ngware ke ce ngai do di ka kai ngai do di foye ngai do ai ngware irko ga nin kan ci na ko gabi ko aini ha izai kulu kango idin yabon irko ni ka bai hankan ni tamo gabonin ga irko ni ka bai hankan ni tamo gabonin ga irko ni ka bai hankan go ni tamo binara irko ni ma bukata ferase irko ni ma bukata ferase irko bankan sin da bani ni ma no bani bankan kan da bani no tontona sin ga bano ga irko bankan sin da arzaka irko ni ma no arzaka bankan gan ne arzaka ni tontona sin ga arzaka ga irko ni ma hallasi kinmi hallasi zari irko mi di ise irko mi hini san kai sini bonse irko mi no lakkal kanai ayo kan godi kate assalamu labaira nin jadda Najeriya irko ni kan dise safaro wana Niger labora i zarmai kan igo ga zalum i zarmai kan igo ga zalum irko ni mufuri sai dirawora irko ni mufuri sai dirawora yanja kulkan bore kulkan bayan igo wi Niger labora i zarmai no aini ha izaino to bore kan yan kullu kullate da bore kan yan gabai ban kan kullu kullate da bore kan ganda kan badan yan ise irko mini to na asiri irko mini ganji lakkal kanai irko mini ganji lakkal kanai i Najeriya mo i arewa labo bai kulkan ganda kambe game da hankan go faru bore kan ya igo sambu ko tugu walla kura wai kan go bore wai kedira wala bore me mun wai kedira irko mini to na asiri irko ni mini wi sai ka kai sai ala ummara irko ni mini wi irko ni mini ke kere ni mini tutubu irko ba ibo sai wali hamnai wala hamai irko ni musuna yi midi irko ni midi ise irko midi ise irko ni mi batu irko ni mi bafune batu irko ni mi mutunce batu ise irko nin kan kandiri nan gora irko ni mute fonda kan kan dai ni ha izai nan gora irko mini irko ni mute fonda kan kan dai ni ha izai ngai mu kaka nan go zure annabi alfarmara ya rasulullah aini ha izai kudin go salam niga aini ha izai kulu assalamu kula aninga go salam niga ya rasulullah aninga ba izinin gam kakani zure irko mute ise izini makaka Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zure annabi alfarmara alfarmata alfarmara qur'anu alfarmara kabufu alfarmara irkoi talibe kan yango cew muhammadiya da boka irkoi ni mini no sa'a irkoi ni mini no nasara irkoi ay ngware ni ga nin kan ci na ko gabi koi irkoi nin kan nan ci na kulgo ga te labu koi labu jarjarira irkoi ni manan ay ne hamu mate labu koi irko ni mana aini ha mate labu koi irko ni mino sa'a ni mino nasara irko ni mana zarmai mate nya fo babu fo irko ni mana zarmai mate me fo irko ni mana zarmai baci raka tonton irko mana imi bakar kerse irko mana imi bakar kerse irko ni mi zarmai no gina koyan aini ha ize kan yango ga chau bokon da muhammadiya irko ni mini no ilimi irko ni mini no ilimi i shekai di alfagai di babai di kayai di kai ne di hanga si hama irko ni midi ise irko ni midi ise irko ni mini no ilimin irko ni mini no fahamai irko ni mini no daukaka irko ni minan gwamnati mate da zarmai irko minan labo gwamnati kul mate da zarmai annabi alfarmara alfarmati alfarmara irko ni mi kyausa kan zarmai mate gwamnati yan irko ay ngware ni ga nin kan ci na ko gabi ko irko nin kan ni no governor kabi state tora irko ni mi no labo ko matan dr Idris Kauran Gondo te ate governor irko ni muna amte labu koy irko ni muna tali labu koy da aban mom irko ni mu zarmai fattandi sai ibobo irko zarmai zai kan yango ga chaw nan kulkan igola bayra irko ni mudi sai irko mi tai sai kore irko ni muna ka ni muna imaka lamba wan e makaranta ra annabi alfarmara